baki ba sai rijiya tarin yasarin zuciya ga alaƙa yake magana masoyiya ta indo ta rawar ki ta indosa wadiyar hausawa sha ne kawai mutum ya rika rabka sallama a azumin nan ba za a saurare shi ba wannan ai ya zama iskanci billahi ladhi amin wa alaika salam kana tarab ka sallama kana baka san muna da marasa lafiya baka san murya ta bane kana jin ina sallama ka kyale ni ka fata wa azumin nan ka sa akwai azumi ina sallama ka kyale ni a to muryar ka tunda ba amman wahayin ta bane yaya za a yi in gane muryar ka duk lokacin da kai sallama yayan ka nike nema da Allah sallamo min shi Allah sai ya biya ni kuɗi na yau yaya na baya lafiya ai ko ma'aikatan yan dross ce ci ko an ma'aikata asibiti ce Allah sai ya bani kuɗi na. Allah da lafiyar. Ni ai lafiya ta lau. Rai hannun Allah yake wallahi. Ina kai ne kanin shi aiko? Ni ne kanin. Ka je ka kira min shi ya bani kuɗi na da Allah. Kai dai ka hakura. Wallahi ta labi na hankuri. Alkur'an baya lafiya. Ka kawo min shi haka. In kawo ma shi a haka. Ko shi. In kawo ma shi a haka. Aya. Amma ka ba shi ai bani da kirki bani da mutunci. Dole ya bani kuɗi na Allah kuwa. Kowa daure mai uban shi gindi a nan garin. Ni za a yi mai iskanci. Ka dai ka ta kaya da shi. Kai ka ce in kawo ma shi ko abai da lafiyar to ga ina ya na kawo ma. Ka gasa ka ci. Ka gasa ka ci. Wannan taurari da ka ba mun bai da lafiya ka zo ka jefa mun mutum haka. Wallahi tallahi ka zo ka ɗauke shi a ƙwar gidan. Wallahi sai ka zo ka ɗauke shi. Kudin da nake bin shi kenan kashe sa a jinya. To wallahi tallahi ba zai yi ba. Ka zo ka dauki abinka. Alkur'an sai ka je da shi. Sai ka je da shi ya ma maganin da zai ma. Wallahi ba zan dauka ba. Alkur'an sai ka dauka. Wallahi tallahi ba zan dauke shi. Alkur'an sai ka dauka. Ni dai na baka da shi. Me zan yi da shi? Alkur'an sai kai ka ce in kawo ma a haka. Sai in ya samu lafiya.